zo mu je duk ku zo mu je ku taimaka ku fito ai kun fito da tsoho da saurayi gida ma'aikatan mu za su yi da ni da kai kuma da ke da shi da ku da su da sanar da su su zam cikin shiri in karayi babu su da ban arzikin kasa karayi babu su lokaci ga lokacin da ya zo mu yi lokaci domin tana da riba gaba za mu ci don albarkacin kasa za mu taho mu ci rashin sanin hakan kuma shiga firgici sai an kama dai ai ta kula ku ci ku fito mu je su ma su fito mu je ki fito mu je kai ma ka fito mu je dare ka wuce rara ke tambarin hukumar sanso tana jira da a fito a yi gidaya da ɗai